Rana fata dalle. Let's go! Wannan baki ba kwaya. Baba kuma kai ha? Baba kuma duk wanda yake faruwa ne. Kaman ya me yake Kai faruwa? ka fita duk wani bala'i ce kai ne ku ne kuke harbo mana tattabaru ko? Tattabaru. Ƙarya ne? Muke harbo tattabaru. Su wa suke baro mana tattabarun ba ku ba. Kai kullun ka fi zo kai baba ku duk wani bala'i a ce kai ne. Ka zo na bala'i da masifa. Kai baka jin labari? Labarin me zan ji? Ji ne an ce dala ta tashi zan baro ta. Dala. To kai man da kai dan mahaukaciya ne da dan koda ka harbo dala? Ah, kai yanzu duk garin nan baka ji an ce dala ta tashi ba? Dala yaushe ta tayi sama? Ta tashi zan baro ta. Kai dai ka san inda naira ce ba zan baro ta A ba. gidan uwa ka ta tayi sama? Zan baro ta da danko. Ta yala ka baro? Gashi ko zan baro ta da danko? In ban da iskanci? Kai dala ta tashi ka zo ka. Zan in ban saka mun danko na. Artist ka saka. Kaka saka mun saka mun danko na. Kai wai ka mahaukaci ina ne? Mahaukata dai. Artist ka saka mun danko na. Ka saka mun.